Me wancan abu? Wannan abu? Wancan abubuwan? Ga shi can? Baki san su ba? Ban san su ba. Baki san su ba? Me su? Ai bayan kin tafi Ingila. Wato shine Hajiya ta samu juna biyu. To. Sai ta haife su aka kawo su karatu nan. Jakin? Jaki? Ashe kin san su? Zaka ce Hajiya ta haife su? Ashe kin san jaki ne? Ashe dama ina kallon ka kamar mutumi mai hankali. Bakar maganar da zaka gaya min. Kika ce mun wani abin nan da kin san jakin ne zaki dinga sai raina mun hankali. Wai ke yan London? Ki ce mun baki san wayancan abubuwan ba? Dan ki raina mun hankali. Dan kawai kin je karatun London sai ki ce wai me wannan? Ba Allah ni ba na son irin wannan wallahi.